Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan tasha na Abubakar GPRS Online Tech. So kamar yadda aka saba jama'a da Allah kar a manta a mana subscribe, sannan kuma a yi like channel namu, a yi comment inda hali, sannan kuma a danna mana ƙararrawa saboda idan mun sa sabon bidiyo mutane su samu su kalla. Wato wannan bidiyon na so ne shi ne game da cece kucin da ake cewa hamster suna bada kuɗi ko suna bada kuɗi ko ba sa bada kuɗi. Kaga mutum ya tambaye ka an bashi dala dubu kaza. Wai menene gaskiyar al'amarin? So ku biyo ni cikin wani bidiyon ba za ku ga asalin gaskiyar al'amarin. So ina son gwada muku yadda asalin abin yake tafiya. Bari mu bude muku cikin tunkifa na ku gani yanzu. So wannan tunkifa na ne haka. Kun ga ba ko sai a ciki ko? Kun ga kuma gashi nan zan taba muku nan gurin. Wato ina nufin zan taba nan gurin. Za ku gani wallet ɗaya ne akan ta. So yanzu zan je in dauko wata wallet ce wanda ban ma san me ita ba. Zo in dora akan tunkifa nan ku ga asalin abin da yake faruwa. So za mu fita daga nan mu je mu cikin abe.ai. Wannan ɗaya daga cikin decentralized platform ne da ake amfani da shi, wato wannan kenan abe.ai. So ina shiga haka. So kun gani yanzu tana kan wannan token din, kuna ganin wannan token din ga shaka. So wayannan yanzu wannan kasuwanci da aka yi akan ta ne, gashi nan wani ya saya, in kun ga alaman ja an sayar ne, alaman wannan kalan kore an saya ne. So kuna gani ko? So bari mu zo dauki daga cikin wallet din da aka saya mu gani me zai faru. Bari mu taba mu ji ina zai kai mu. Kun gani? So kun ga ya kawo mu kan scanner ta. Wannan scanner kenan ta Ton blockchain. Kuna gani ko? An tura daga, kun ga token din an tura daga wannan address din zuwa wannan address din. An tura guda 100 guda 9,585.88. kun gani? So daga wannan wallet da aka tura zuwa wannan wallet din transfer aka yi. So bari mu dauka wallet din da ya tura din mu ga me a cikin wallet din. So za mu zo mu nan, kun ga alaman copy anan, gashi nan. Bari nuna muku shi me ku gani. So kuna gani nan gurin alaman copy, kun gan shi? So zaka zo ka taba gurin sai kai copy. So shikenan bari zan taba gani. Kun ga nayi copy. So kai tsaye zan koma cikin tunkifa na yanzu haka. Yanzu zan koma cikin tunkifa na mu je mu gani. So kun ga cikin tunkifa na zan zo in taba nan gurin wallet, sai in taba haka. Kun ga fito min add wallet, sai yanzu in danna. So kun gani ko ya ce min create new wallet, in zan yi sabon wallet kenan. Existing wallet in kuma wata wallet ne nawa kenan wanda nake son kawo ta, sai yanzu in danna nan gurin sa seed paras. So kun ga wannan kuma watch account. So yanzu da ke wannan wallet din da na dauko ta da ke ba tawa bace, za mu sa ta a watch account. Abin da za mu iya yi kawai shine mu ga abin da yake cikin wallet din, mu ga shiga da fitan kuɗi kawai, ba za mu iya cire komai a ciki ba, sai dai kallo kawai. Kuna gani ko? To za mu zo mu taba shaka. To kun gani za mu zo mu yi pasting address anan. To kun ga mun pasting, za mu ce continue. So kun gani get instant notification, cewa ina so in dinga samun bayanai ne game da wallet din, sai in ce enable. So kun gani wayan sa sunan wallet din anan gurin. To bari ku gani zan goge wannan wallet 2 din saboda kare kamun confusion. Zan sa jagule hakan nan abubuwa kawai. Kun gane ko mai maka rubuta, sai ka zo kanan gurin sai ka ce save. To idan ka ce save, kun ga yanzu wallet din akwai dala 16,199 a ciki. Kun gani ga token din da yake da su a ciki, gashi na USDT bai da shi da yawa, ga wannan token din yana da shi, ga wannan reha yana da shi, sai kuma ton yana da ton har guda 720. kun ga tana da yawa, har dala 5,000 da wani abu kenan ton din. So kun ga abin da nake faɗa muku yanda abin yake kenan. So yanzu kun ga wannan wallet din ba ta bace. Duk wanda kaga wallet an sa maka akan shi hakan nan, bari mu koma baya. An sa maka akan shi hakan nan, bari mu koma baya. Yawa. Okay. So yanzu misali in ka taba settings, in ka zo nan ka taba settings haka. So kun ga an sa watch only. In ka ga watch only nan, wannan yana gwada maka wallet din ba taka bace. Sannan ka zo kasa nan haka zai ce maka delete account. Ni ce maka delete account, wannan ma yana ƙara tabbatar maka da cewa wannan din wallet din ba naka bane. Sannan haka zaka zo kanan, bari zo in dawo da asalin wallet ɗita. Kun ganta wannan, kun ga wancan a ƙasa watch only. Kun ga wallet ɗita. To bari a cikin wallet ɗita bari zo gurin setting, zo mu ga me za ta nuna mana a cikin gurin delete din, me za ta nuna mana. So za mu zo gurin delete din mu zo mu duba. Kun ga ya ce sign out. Wannan tabbacin cewa wannan wallet ita ne kenan. Ni sign out akan tunkifa kenan. Ina so na fita. Kun gane cire wallet din akai kenan. Amma inda ba wallet ɗina bane sai dai ya ce min delete. So kun ga wannan bambanci kenan guda biyu. Sannan wani abu da nake so ku sani a nan gudu shine, yawancin mu yan baiwa ba a yin trading, ba trading muke yi ba, shi yasa mutane ba su san amfanin wannan ba. Yanzu misali amfanin da muke yi gurin amfani da irin wannan leƙa wallet din mutane, muna ga me yake ciki shine akwai mutanen da ake ce musu whales su ne asalin manyan investors. Kun ga yanzu wannan dala 16,000 ne a wallet din shi. Kudade ne masu nauyi, in an cinta da kudin Najeriya akalla wannan ba zai gaza miliyan 20 ba. Kun gane ko? So bambancin a nan gurin shine, idan na zo nan gurin, kun ga na ga iyar ton ne a ciki, ton ya rike a ciki, sai wannan token din. To kun ga wannan token din ya kamata in tunanin wannan token din ya ne token din nan, ya kamata fa a ce token din nan ya aka yi rike ta hakan nan da kuɗi mai yawa akan ta hakan nan.
kuma ga ta ma a dex take. To kun ga zan je nemi contract address na token din nan, in je in duba contract ɗin, duba komai, na ga tana da kyau ni ma sai in saya. Amma ba zan sayi wannan ba saboda ita tana da market cap da yawa. Kun gane ko? A nan idan na ga wata token wanda karama ce tana da low market cap, sai in je in saya. Misali yanzu na duba kaman irin account kaman guda 20 irin wannan, sai ina ganin wannan token din, ina ganin ta a ciki, sai in gane cewa wannan token din ba mai kyau ce, Wells suna rike da ita sosai. So me zai hana ni ma in je in saya, dan ajiye tsakuran ajiye wallet, dan saya in ajiye a wallet dina, sai kaga in kai sa'a in kai bincike mai kyau fundamental da technically kaga cewa wallet din mai kyau, token din mai kyau ne, sai kaga nan da wani lokaci sai kaga an zo tana bada kuɗi mai yawa, kai ma kana samun riba a ciki. Haka ake yi a zakulo token masu kyau. So dalilin da yasa kenan traders suke yin amfani da wannan hanyar gurin watching wallet din Wells don su ga wani asset ne suke da shi wanda bai da market cap da yawa, su ma su samu su je su dan samu na goro akai. To kun ga hanyar da ake bi kenan. So duk wani wanda zai ga maka cewa wai hamster suna bada kuɗi wai duk ƙarya ne. Wannan shine magana ta gaskiya kawai. Kai ma yanzu in kana tunki ba ka ba hanyoyin da na ga maka, zaka je ka dauko wallet ko na waye ne address din ka zo ka daura akai, kuma ka ga me yake ciki. Da fatan dai an fahimta. So yanzu zan koma in je in goge ta ne, zan je settings, za ku ga abin da zai faru. So wannan zo zan ce delete account, in danna hakan nan kun ga zan ce delete, zan taba sai ya delete. Kun ga yanzu ta dawo wallet ɗina ɗaya ne, kun gani ko? Kun ga wallet ɗina shi kaɗai ne akai yanzu, ita ta fita. So wannan shine hanyar da ake bi a yi wannan al'amari. Da fatan dai kowa ya fahimta sosai. So wannan shine hanyar da so wannan guda ɗaya kenan. Yanzu za mu je mu koma mu je mu ƙara ɗauko wallet ɗin da aka tura mata, ita ma mu je mu gani, ko da ma bari mu je mu ɗauko wata wallet dai kawai. So za mu koma gurin, kun gani abe.ai. So za mu duba wani transaction kuma da aka ƙara yi, kamar misali mu ce wannan, yawa kun ga ta kawo mu kan scanner, sai mu zo shi ma mu zo mu kwafa. Kun ga ya kwafa, sai mu zo mu ƙara dawowa ton kifan mu, sai mu zo mu ce add wallet. Kun gani mun zo add wallet, zai mu ce watch account. Kun gani sai mu zo mu pasting kamar yadda muka yi dazu, sai mu import nata. So za mu zo mu bata suna, sa mata suna kawai wanda muka ga dama. So kun gani, to sai mu saving. So kun gani shi kuma yana da dala 245. Kun gani dala 245 yake da shi a ciki. Kun gani wannan karamar wallet ce. So kun gani, to kun ga abin da ke faruwa kenan. So wannan shine asalin abin da ke faruwa. Sannan kuma ina so ku ƙara gane wani abu kuma guda anan gudu. Bari mu je mu ƙara goge wani ita wallet din mu gani. So ita ma za mu zo mu goge ta. Kun ga delete account, sai mu goge ta. Yawa, kun ga ta fita. So bari mu ƙara koma mu ce import, mu gani add wallet. Ya mu ce watch wallet. Kun ga address or name, suka ce ka sa address ko suna. Kun ga wancan wallet da kuke ta sawa din ake ta magana kanta, hamster ake sa mata. So ita wannan tonki ba ta da wani tagomashi ne, ina ga ba kamar na sauran ba, ta hanyar da zaka sa address, zaka sa sunan wallet kuma ta fitar maka da wallet. Bari mu ce hamster. So kun ga mun ce hamster. So kun gani already wannan yana gwada maka akwai wallet mai suna hamster. Wannan feature akan tonki ba ne kawai na taba ganin ta, taba gani akan wata wallet ba. Kun gane ko? Zaka isa sunan wallet ta fito maka da shi kai watching. Misali mai asalin wannan wallet din ya sa mata suna hamster ne. Bari ku gani, mu danna okay. Kun gani? So kun ga za mu bata da hamster ta. So kun gani kamar yadda kuke da shi a wayoyinku, na tabbata yanzu duk wanda ya je duba zai ga wannan figures din. Ma'ana na nufin wannan dala 1,860, duk wanda yake da wannan account din da ake ta magana akan kuɗi din, haka zai je ya gani. So gaskiya wannan ba wallet ɗinka bane, wallet ce kawai ta wani. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kuma yanzu zan je in goge ta, kuma za ku ga gurin an sa delete. So kun gani zan danna delete kawai. So kun gani, so wannan shine gaskiya al'amari game da batun cewa hamster sun bada kuɗi, wannan ba gaskiya bane. Allah dai ya samu dace. Amin, nagode sosai.